Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnaini, yau Landich, 19 ga wata na 4, wata na Musulunci Rabiu Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 21 ga wata na 10 Oktobar miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan nasiha ko wannan bayani saƙo ne zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Kayi, mun gani, mun gode. Talakawa suka ba da saƙo. Na farko, al'ummomi suna kiranmu daga yanki daban-daban na Nijar. Suna yin godiya game da nasarar da aka ci a cikin wannan tahiya, game da taimakon da aka yi ma ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Suna godiya, suna godiya, suna godiya, kuma wallahi Allah shi ne shaida. Talakawa da yawa suka kira ni suka ce in isar da godiyarsu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Sun gode, sun gode, sun gode. Sai dai suna buƙatar wani ƙorafi. Ƙorafin shi ne suka ce an rage musu kuɗaɗe na siminti. Ga ɓangaren abinci lokacin an rage kuɗi da sarwansu. Suka ce amma ‘yan kasuwa mafiya yawansu, ba a ce duka ba, masu lalan guri na a cikin zuciyoyinsu, musamman ma game da talakawa. Kuma wannan magana ce ta gaskiya, ‘yan kasuwa mafi yawansu ba su da tausayin talakawa. Suka ce su shawarar da suke bayarwa, in zai yiwu, yanzu wannan siminti da aka ce an sauƙaƙa shi musamman ma yankinmu na garin Tawa, za a same shi a kan ko jika 50 ba ɗaya ko jika 51 dai, duka kamar da dai muka ga rubutu dai. To alhamdulillah, suka ce yana da kyau a sa tsaro, abi abin sau da ƙafa, tunda Allah ya sa an rage abin, wa'yanda aka rage abin don su amfana da shi. Kan wasu mutane ɗaiɗaiku ‘yan kasuwa su komo kuma suna amfani da wannan dama suna kuɗancewa, saboda babu hanyar da in sun sawo suke saida ma talakawa kamar yadda hukuma ta ci. Me zai hana hukuma ta wakilta in ta ga dama daga cikin wasu ‘yan kasuwa ta dibo wasu amintattu waɗanda ta yarda da su, ta ce musu ku tahi ku ɗauko siminti wuri kaza, ku zaka ku aje shi wuri kaza, a haɗa ma talakawa abu kaza wuri kaza shiki. Duk wanda ga son na gwamnati ya zo ya ba da kuɗi ya ɗauka. Wannan ita ce shawara. Tunda kun ga hadda harakokin nan na likita, alhamdulillah talaka sun ji daɗi, sun yi godiya. Amma wallahi akwai ɓata garin likitoci waɗanda tsarin da hukuma ta ce ba su bi shi ba. Ana samun waɗanda tabbaci haƙiƙan mu har da idan mu mun gani, akwai waɗanda sun bi tsari yadda hukuma ta ce haka na, kuma akwai ɓata garin da sun ɓata tsarin suna nan bisa ga zaluntar talakawa. Kina duka irin waɗannan abubuwa waɗanda hukuma ta yi don talakawanta, don talakawa su amfana, to yana da matuƙar muhimmanci da amfani hukuma ta bi abin nan sau da ƙafa. Wanda kuma aka same sa ya yi zalunci a cikin abin, a kamo su a hukumta sa, hukuncin da ya yi daidai da zaluncin da ya yi. Saboda haka mun gani a ƙasashe na Larabawa,
in aka zo za ka iske in ka zo wurin sayan abinci, ga wurin sai da abinci na gwamnati, ga wurin sai da abinci na 'yan kasuwa. In sima na ga wurin sai da sima na gwamnati, ga wurin sai da sima na 'yan kasuwa. In ka kai kanka wurin na 'yan kasuwa kai ka kai kanka. Amma ga wurin na gwamnati wanda ita gwamnati ta yi shi rahusa da arzikin ƙasa don ɗan ƙasa ya amfana da wannan abu. Saboda haka in kana da bukata za ka zo wurin na gwamnati ka saye. In baka bukata ka taika wurin na 'yan kasuwa. To wannan alhurma ita ce talakawan Nijar suke bukata yanzu. Don wallahi su yi godiya. Kuma suna addu'a da fata alkhairi game da wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Sai dai suka ce ya kamata a ɗauka musu mataki, siman nan mutane na da buƙatar shi. Kina a ɗauki matakin da za shi iya kai ga talakawa ko da a shirge shi wani wuri na, a ce wuri kaza, nan na ya kamata duk wanda ke son siman nan ya zo ya sayi. Wallahi ai haka an taimaka ma talaka, amma fa ina shaida muku cewa 'yan kasuwa wallahi in dai suna za su sawo shi to fa tabbaci hakikan ba za su sai shi yadda an kace a saida ba, saboda wani irin guri da shedan ya riga ya sayya ma 'yan kasuwa a cikin zuciyoyinsu da rashin tausayi na 'yan uwarsu. Da haka wannan mataki yana da kyau hukuma ta dube shi. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani a dubi wannan. Kenan in ma abin ya yi yawa ta yadda ba a iya kai cikin ƙauyuka, a kai a cikin babban birni da 'yan jahohi, sai a jibge duk wanda ke son sima na ƙasa wanda gwamnati take saidawa a rahusa, to wuri kaza zai zuwa shi sai. Magana ta ƙare. Magana ta ƙare tunda kowa ya san kowace lamba ta an ce trandina. Kenan babu hanyar da wani mutum za a tunanin zai taya shi sawo shi don shi ta shi sai da mawawa za ka sai samma. Su mutane sun sani kuma sun ji labarin ga inda aka sai shi. Saboda haka wannan ita ce shawarar da yawa daga cikin talakawa waɗanda suke bibiye da mu sau da ƙafa suka bayar da ita, suka ce mu kaita ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, mu kaita ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. A duba a ɗauki mataki game da dukkan abubuwan da gwamnati ta yi rahusa ga talakawanta. To a bi hanyoyin da talakawa za su samu wannan abu. Wallahi hakko da wani lokaci masu kuɗi da 'yan kasuwa suna ke fa'idantuwa da wannan garaɓasa. Su ke tattarewa su hana abu shi kai ga talakawa. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Su ke tattarewa su hana abu shi kai ga talakawa. Kina hukuma ya kamata ta ɗauki mataki tunda ta rage. Ayi godiya ba nan ba Nijar wallahi. Har ƙasashe na waje ina ganin komantar na mutanen da ko Hausa ba su shi Turanci na suna jinjinawa da addu'a ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Suna jinjinawa ga Majalisar Ceton Ƙasa game da ayyukan da suka yi a ƙasar Nijar. Wallahi akwai mutane da yawa waɗanda suke cewa zakin Nijar, zakin Afirka. Muna gani a cikin social media, kuma ba sa suna an kai ba an kace su yi, don ba 'yan ƙasan na ba 'yan wasu ƙasashe na. Saboda haka yabo gwani na ya zama dole. Haka Allah ya ga dama. Kuma Allah ya kawo su ne wa'annan bayan Allah don su gyara ƙasar Nijar. Tuggu da makirci kawai wanda sun ka walwale da alƙawullan ƙarya na tsakanin Turawa da African, tsakanin Turawa da Nijar. Na hannu da aka sa na ƙaryace-ƙaryace na zalunta shi kaɗai in aka tsaya wanda wa'annan bayan Allah suka kwance wannan alƙawari suka ce babu shi. Wallahi shi kaɗai in nan ɗaya aka tsaya an ceci ƙasar Nijar wallahi. To Allah ka tsare muna mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Allah ka kiyaye sa, Allah ka ɗaga darajarsa, Allah ka kare sa daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi sun zama karnan zangai
a cikin social media. Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamin Zain, Allah ka tsare mana shi, Allah ka kiyaye sa. Akwai manyan ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Konalal Ibiro da sauran ministrorin da ba sai na ambato su ba. Muna ganin namijin kokarin da suke yi a cikin talabijin na ƙasa, dare da rana ayyuka suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare mana su, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu. Akwai gubernar na jihohi, kuma ko da wani lokaci ta suke muna gani. Akwai prefe na jihohi, akwai ade na jihohi, kowa yana aiki tukuru kamar yadda aka basa. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu. Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su da kiyayewarka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.